tsara suka ne. Don fasa kanka ya tarwatse in si ma da ne yake gidan ka dauki waya Yan tsara suka ne. Madaki kai kana kallon mere suka kaga mata baka kyale ba. Si madaki shaye baka daina ba. Si madaki sace baka raina ba. Kisan kai baka daina ba. Oga wannan fa da ya bar ma da ban zo ba fa. da na wuce yayi aikin madaki kenan Madaki? Madaki yan tsara suka ne. Madaki yan tsara suka ne. Madaki za ku yi tsara suka. Kurin ka tina da lokaci baya jira, raina ka guda ɗaya, mutuwa ba ta jira, wata ran za ka je ka kabari. Kwacin waya baka bar shi ba, gaskiyar jaka baka kyale ba, kaga babur baka kyale ba, dan tsara suka, kaga mata baka kyale ba. Sace baka raina ba. Kisan kai baka daina ba. Yayi zinnibi ne yau ruku a yau ne rata. Yau biki muke saboda zumunci, mun haɗa wuri guda da aminci, mun tare ne cikin nan garin Bauchi, taron mu ya haɗe maza har mata. wai yaran nan har gido shi ne dai mun wannan aikin Allah ware inda rabbana ba mun siyar mun sace mun kai mai abin jaji wannan silba muke ba ma tsawa mugun magangari sai kura wallahi an kawo sabon SP ba bai da lungu kwarro ba inda ba ya shiga baya kame ka dakata ba wala yaran nan mu muke ba shi wani falon Ni ne da addu'a to. wani shi